To jama'a assalamu alaikum. Kowa ya ji shugaban ƙasarmu Abdurrahman Chani ya fito ya fasa kwai inda ya yi wani diskur wanda ake ce mu diskur ɗin wato indubitable ne. Babu wani mutum wanda ya isa kama tun daga manyan ƙasa shugabanni har 'yan siyasa har kuma wato 'yan ƙasa-ƙasa talakawa ire-irenmu, babu wani mutum duk rashin hankalinka wanda za ka zuwa ka ce wato abinda wannan bawan Allah ya faɗi kamar ya faɗi magana ne da mulan kai. Magana ce yake faɗi a cikin ilimi, ya faɗi magana ya yi ɓaro-ɓaro, sannan kuma ya haska ma masu hankali wato church light. Domin kusan kullum idan mutum mai mulki ko wani mutum mai hankali ko mai ilimi idan ya fito yana bayanin nan yana tafiya ga mutane ɓangare guda biyu. Lokacin da yake yin masu ɓaro-ɓaro, lokacin da yake yin mai ɓaro-ɓaro wasu suna ganewa, sannan kuma akwai lokacin da yake yin magana wato ta hankali ta ilimi. Idan ya haska maka hitila ce, kai kuma can a gaba kai ne ƙwaƙwalwarka za ka gane cewa wato me yake ne. Domin kamar zagi ne, wani sai an fito an ce ka ci uwaka sannan ya gane cewa an zage shi, wani kuma ya san da cewa akwai da an mai magana shagube ya san da cewa kaza zagi ne. To irin wa'annan masu hankali ne suke ganewa. Magana wadda ya yi wato ta masu hankali suke ganewa ita ce magana da yake cewa 'yan ta'adda wanda suka kama, wanda suka shigo hannu, wanda suka wato kwafi maganganu na sirri a wurinsu. Daga cikin bayanan da yake faɗi yake cewa akwai maganar da ita ce yanzu wadda ya fito yake bayyana muku cewa 'yan ta'adda sun kama su, sun gaya masu wato ina ake shiga ina ake fita, da suwa ake kullawa, da suwa ake kwancewa. Ya faɗi shugabanni koko ya faɗi wasu ƙasashe makwabta wanda tare da shugabanninsu ake wannan abin. A gaba sai ya ƙara da cewa wata magana kuma sirrin ce wadda bai dace ba a ce mun fito mun faɗe ta a midiya. To kaga wannan magana wato magana ce wato ta masu hankali, su masu hankali sun san abin da ake faɗi. Da yawa shekara guda da ta wuce, shekara ɗaya da wani abu da ta wuce, idan muka fito muna faɗin wasu maganganu game da 'yan siyasa, ka samu wasu suna zagin mu, wasu suna habaici, wasu suna cin mutunci, wasu ma suna ganin cewa a mutumin nan wai iya kawai son shi ne da muke yi muke ba shi kariya. Alhalin wata magana idan muka fito muka faɗe ta, to wallahi sai dai shi wannan shugaban ƙasar namu ya fito ya maimaita muku. Amma wannan magana babu ƙarya ko ɗarɗar a ciki, tunda inda muke ɗauko bayanai muna ɗauko bayanai ne daga matsotsa ta gaskiya. Inda shi shugaban ƙasar yake ɗauko bayanan a saman tebur guda muke ɗauko bayani da shi. Illa baicin mu dai ka bar mu dai muna rigan shi faɗi ne, tunda shi shugaban ƙasa ne, ba kowane lokaci zai fitowa ya bayani ba. Amma kamar mu 'yan ƙasa, saboda a wayar da kan mutane su gane gaskiya, za su fitowa a kowane lokaci, za mu fitowa a kowane lokaci wato mu dinga faɗi. Sannan kuma wallahi talakawa na Niger da na Najeriya rankatakaf ku gane cewa mutanen da suka dinga kashe muku ɗiya a filin yaƙi, mutanen da suka dinga zowa suna kashe muku ɗiya da ƙannai a cikin gida, ka sami 'yan ta'adda sun zo da mashina, ba kowa ba ne bai dinga kashe su illa baicin gwamnatocinku na da na 'yan siyasa. Ka sata mu Nijar gwamnatin mu ta 'yan siyasa ita ta dinga kashe mu sojoji wato a da. Domin shugaban ƙasar nan ya yi bayani, 'yan ta'adda ana zowa ana tamnawa da su, ana zuwa ana yin renon da su, ana tattamnawa da su, ana biyan su albashi kowane wata. Haka ya faɗi, wadda wannan maganar mun faɗe ta, na faɗi wannan maganar sama da shekara ɗaya da wani abu. 'Yan ta'adda ana zuwa a zamna a yi renon da su a fadar shugaban ƙasa ko a wani wuri wanda aka fidda, wanda da sunan fadar shugaban ƙasa ake tawa a je a yi zamne a yi wannan renon ɗin. 'Yan ta'adda ana biyan su albashi, ana iba dukiyar ƙasa ana ba su, tare da haka ba su a yi magana. Kuma wa'anga 'yan ta'addan da ake ba kuɗi su dai ne suke zuwa ake kashe mana sojoji, wanda wannan sojojin wasu ɗiyanmu ne, wasu ƙannanmu ne, wasu iyayenmu ne, ko in ce a ɗiya ne na 'yan ƙasa, su ne ake zuwa ana kashewa. Ba wanda yake kashe su illa baicin gwamnati. Haka Najeriya, ka zo ka samu wasu 'yan ta'adda a kan mashina sun zo sun shigo
ba kowa bane ba yake kashe su illa baicin gwamnati, domin duk mutumin da ya aika ya ce aje a kashe ka, shi wanda ya je kashe ka sako ne kawai ya kai, amma wanda ya kashe ka din ba wai dan aikin bane kashe ka ba, wanda ya kashe ka yana can kwanci. Haka suka dinga yi ma mutane da. Shi yasa yanzu duk wani mutum wanda yake da wato kwakwalwar shi ba ta jiya, aka zo ana kashe mutane a arewacin Niger ko a arewacin Najeriya, ya koma yana zagin 'yan ta'adda, to wannan 'yan ta'addan kama ɗauki alhakinsu, domin akwai wa'anda suke sa su. Bayan da za a yi mutum ya turo a kashe ni sannan a kashe ni sannan in ce wannan da ya kashe ni shi wannan sila ne, amma wanda ya kashe kaɗan shine haƙiƙanin wato ɗan ta'adda. Da haka abin da yake tahiya yanzu ɓangaren misali Najeriya, abin da yake tahiya wannan talakawan da ake kashewa, kamar yadda shugaban ƙasar tchani ya fito ya yi bayani cewa shugabannin Najeriya sun san da maganganun da cewa abubuwa wanda ƙasar Faransa wadda aka zo aka ce wato shiri da za a zuwa na 'yan ta'adda wanda za a zuwa a kashe mu a kashe su, to ba kowa bane ba, gwamnati ce take kashe mutane. Don haka talakawa ku san da wannan, duk da yake na san kun sani, ku ƙara sani cewa mutanen da suke fitowa suna kashe ku ba dare ba rana ita ce gwamnatinku. Da yanda za a cewa za a kawo tsaro ko za a kawo kaza, ƙarya ce ta banza ta woyi suke kawo. Su ne 'yan ta'adda, gwamnati ita ce 'yan ta'adda, ita take kashe mutane. Ƙasashen tura wannan ƙasar Faransa ita take ɗaukar nauyin su, take ba su kuɗaɗe domin a zo a kashe ku, saboda inda kuke kwance ko inda kuke zamne kuna saman arziki kwance. Da haka wa'angan mutanen mu su ne muka sani 'yan ta'adda, ba wai 'yan ta'adda ma zuwa saman mashin ba, su ne gwamnati ita ce 'yan ta'adda. Da haka kowa ya san wannan, kuma kowa ya sama kanshi wannan a cikin kwakwalwarsa. Sannan babu wani mutum wanda ya ifisa ko kwaya ɗaya ya fito mana, musamman ɓangaren Niger, a wannan tonan asirin wannan shugaban ƙasar na ya ƙara yi, wa mutum ya fito ya ce mana za a zo a tsaye da siyasa, a tsaye da wasu 'yan duniya su zo su zauna su mulke mu. Abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a yau ba, ba zai taɓa yiwuwa a gobe ba. Muna ma Allah godiya, muna ma shugaban ƙasar mu godiya. Ubangiji Allah ka taimaka.